Bakandani ya lata, kun ji bakandani ya lata, bauran kiɗa da tukaye. Amadi dokane, Alhaji Amadi dokane, ba ya raka kana ba. Waɗansu mawaƙa na ta zage-zage, mu wasan mu ba mu zage-zage. In babba ba ya raina yaro, kar yaro karkara na babba. In kuma yaro ba ya raina babba, kai babba karka yara yaro. In kuma babba yana da girman shi, inda babba yana da girman shi, kowace waƙa mutum yake yi, ko kuma ba kankanin kiɗa ne ba. Inda babba yana da girman shi, ko kuma ba kankanin kiɗa ne ba. Kasan doka na su mai waka, ko wanda waka mutum yake yi, ba ni da gori, wurin kira na daidai wasan mu bai tara da kauna ba. Wannan wasan mu ba mu ma mutum lalai. In ka ji marba suna da rayin gara. In ka ji maharba suna ta rayin kara, ba shakka sun ta da zomo ne, inda sun zo da da mutane ba su yi gudun turabu wai wayan baya. In ka ji kare na saurin bashi ba kura ce ta ba shi bakin ba, idan da kura ta ba shi rance ba ya rabin awa yana biyanta. In ka ga ɗera na ta kai da kawowa bakin rami shi ba abu ma da kuda, in kuma ya tabbata da bage ko yawo ba mai fito a rannan ba. Ya ɗaura aure ya ɗaura wando, ɗaura agogo da ɗaura inkwa, da ɗaura huhun goro da ɗaura gyambo. Duk sai ka ɗauro ake waɗannan ba ga faruwa kawai kawai banza. Doka abin ne ya ba ni mawaraji, doka abin ne ya ba ni kakare, an zora ba a ba ni kaya ya kare, an haza marago ya kai. Ga wani ya tara dukiyar da kudi, bai ci ba bai gaba bai bai wa dangi ba, bai san ba a yi majallawa yau ba, mai yiwuwa ne gobara ta nana ko kuma Allah ya ba mu da riga. Ko kuma rigar gardama da ba sai ya dan mare da ta ba da zumamma bisan arzikin ya je a tara Allah babu ya zabe iya ba. Ga wani ya zo arziki da ƙarfi bai san ba a yi mai jallawa yau ba, yan bori sun kai shi sun baro shi kullum sai ya sayo bunsulai da kaji, ko
kullum su ce ya zayo bunsurai da kaji ana cikin haka har yan kudi sun tsari ya koma yanzu yana baran koko. Ai teloli iri-iri ne in dai tela idan ya ga wuta sai ka yanko wata guda ka baji cikin kwatan nan za ya ba ka riga cikin kwatan nan za ya ba ka wando cikin kwatan nan za ya ba ka hula amma tela idan ya lalace sai ka yanko shadda ta ban talatin ka kai ni shi dinki ka ba shi ban biyar ka tirera goma ka ce da shi ce da wannan dinki ne mai kwana bakwai yana da matinki sai ran jani bari ga jimo da sanda ka ce da shi ce da ka ba ni dinkin gaya ya dauko ma dinkin cikin takarda kai ko ka biya ka kai ma matanka kai da na za biyan sallah ga ni abokan kana jiranka kai wanka kai shirye zuwa iri yara sun wanke motarka ka kai wa matanka fito da mulkin nan kai wa matanka fito da ɗinkin nan ka ɗauko ma ɗinkin cikin takarda sai ka warware ka iska domin mata. Ka za mahauta iri-iri ne, ga wani yin komai kai da ni amfawa, ga wani yanar kuɗin mutane. Kan 30 naira 60 ya je ya ranto kudin mutane ya sai hurtumi ya daure yana tsini da shi sai ranar sallah ranar gewaya aika mai kalangu sai ran jajibai a kai mayanka sai an yanka sai ana cikin tita sai an duba a iska yaki mai sani'an goro mai bakin ciki ne inda mai sani'an mai bakin ciki ne shi inda zuciya shi babu alheri sai ya ranci kuɗi jaka 30 zai ya zo kurmi zai ya zo goro ai mai lodi a cikin can tebur a tuka motar a kai ilori ya ga zagoron shi lahiya lau ya ce a zarce a kai kaduna sai an zarce an kai kaduna ya ga zagoron shi lahiya lau farin ciki ya ɗebe ya ce a zarce a kai shi mai duburi sai an zarce an kai shi mai duburi duk ga tajirai sun zo sayan goro ga kuma yara sun dauke lodin goro kowane mugu da zo mahutawa sai da kafin amma da nawayi Amadi dokale, Alhaji Amadi dokale ba yara ba kanara. Kokawa kan mu ba gaba. Waɗansu mawaƙa masu zage-zage in ba kauri da ni da ƙarya ba, ko kuma ba ƙanƙanin tunane ba. Mai waƙa ni ba ni fariya ba, bakin mai waƙan Najeriya duk, ba mai Najeriya kawai ba,
bakin mai waka da ke Afirka, to ballai da na gida arewa mu, in dai waka mutum yake yi, ba ni da gori wajen yara sai dai wakan mu bai tara da kauna ba. Kanan guna kyautan a sannu, in kuma kai kiɗa kai ne a sannu, zamani ne namu na soja, sai ki rubuta ya ba ka soja ko ba ka da ƙarfin da za ka yaƙi ko da faskare. A bayi ko da wanke ka kaya su. Al'awarin Allah, yara al'awarin Allah, halin da ba ya gano. Al'awarin Allah, yara al'awarin Allah, halin da ba ya gano. Bakandari ya waka, kun ji bakandari ya waka babban kiɗa da dukarai. Yan kamishan mota iri-iri ne, inda yan kamisho mai amfani ne, in kuma zuciya tana da alheri. Zai komai kan zaɓen nasa, in kuma ɗan kamisho yana mugunta, kai ɗan kallo in tambaye ku don Allah, ɗan kamisho ba shi ba ta mota, ɗan kamisho ba shi ba ta ladin, sai ga kaya na ban 30, an mishi lodi a ban 30, amma ba shi ba ta mota. Mai mota ya ba shi fan goma, direba ya ba shi fan uku, kan nisan mota sile 30, dan yaran taya sun sarfi nai goma, don Allah tambayan da zan yi saura fan goma sha biya nawa ne. Idan manomi ne ya rera waƙa ba, kai ya aure an biri shi an ƙari, kai sun so mawaƙa da amaryarsa ya shafa gwiwan mutane, sai ya zarce ya shafa kawunsa, sai ya ji goma to irin na jaki.